Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi bayanin yadda za ka buɗe metamask wallet tun daga farko har izuwa ƙarshe, da kuma yadda za ka yi adin ɗin network a cikin ita metamask wallet. Misali network ɗin Binance, network ɗin Bitget da sauran network dai. Sannan kuma da yadda za ka je ka shiga ka revealing ɗin ma'ana passphrase ɗinka idan misali ka manta. Sannan kuma a cikinta za ka iya ƙara buɗe mata wani akawun ɗin. Wato idan kana da metamask guda ɗaya, a cikinta kana iya buɗe wata metamask ɗin aƙalla guda 5 zuwa sama. So ka biyo mu a cikin wannan bidiyon insha Allahu duk waɗannan abubuwan da na lissafo za mu yi su step by step. Sannan da Allah muna roƙon idan wannan shine zuwanka wannan channel namu na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa, sannan kuma kai ma ka dinga samun update da zarar mun ɗora bidiyon mu. Na gode, mu zai zuwa. So da farko dai za ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, za ka zo ka rubuta metamask wallet gashi nan. So wannan ita ce metamask kamar yadda muke gani, wannan ita ce metamask. So za ka yi downloading ɗinta. Idan ka yi downloading ɗinta za ka zo misali nan ga metamask ɗina. Sai na shiga. Ok. Tana ɗan loading ne yauwa. Ok, so nan shine farko inda za ta kawo ka. Sai ka ce min get started. So gashi nan input you using secret recovery phrase. Shin dama ka buɗe ne kana da passphrase ɗinka? Za ka zo ka sa suka ci gaba, ko kuma misali ka canza waya kenan, ko kuma sabuwa kake so ka ƙirƙira. To mu ce sabuwa za mu ƙirƙira, sai mu ce create. Yauwa, so gashi nan ga bayanin su nan yadda za ka bi. So na farko za ka ce ka yarda da duk wannan dokokin nasu. Sai ka zo sai ka yi creating ɗin password. Misali bari in sa kwati misali at 1 2 3. Sai nan ma na ƙara maimaitawa kwati, sai na ce at 1 2 3. Ok, so gashi na sa na yi creating ɗin password ɗina kenan a farko kenan. Muka taɓa wannan alamar I understand ɗin. Yauwa. Na jin na sa su daidai kuwa. Na sa su daidai kuma. Ok. Sign, yauwa gashi nan. Za ka taɓa alamar boot ɗin nan sai mu ce create. Muna creating ɗin wallet ɗinmu. Ok. So gashi nan sun ɗan nuno ma short video da ɗan bayanin metamask ɗin. Sai ka ce me? Sai mu ce start. Za mu tafi wajen recovery secret ɗinmu kenan gashi nan. Ok. So gashi nan an yi maka bayani write down your recovery secret. Wato wannan phrase ɗin masu matuƙar amfani wanda idan ka rasa su ka rasa dukiyanka. So su suke ce maka ka samu ka rubuta su. Kar ka yadda kai losing ɗinsu. Ga risk nan dai an bayar. Sai mu ce to start. So sai ka zo ka sa wannan password ɗin naka da ka saka. Ni na sa kwati at 1 2 3. Ok. Sai na yi confirming ɗin password ɗin da na saka. Ok. Sai suka ce me? Na yi viewing ɗin secret ɗina. Ok, ga su nan waɗannan su ne passphrase ɗinka. Idan za ka buɗe wallet ɗinka, wanda idan ka riga ka rasa wannan passphrase ɗin, so ko budget ɗin Najeriya ka zuba a cikin wallet ɗin nan, ka yi losing ɗin shi. So therefore za ka samu faifa ne ka rubuta, ko kuma idan ba ka da faifa za ka iya samun wata wayan sai ka yi mai snapping ɗin su waɗannan passphrase ɗin. Za ka zo ka yi snapping ɗinsu ne. Za ka samu waya sai ka yi snapping ɗinsu, saboda kamar su ne private key ɗinka. Akwai private key, akwai public key. So wannan su ne private key ɗinka. Duk duniya kai kaɗai kake da su, ba wani wanda yake da iko da su. So idan ka rasa su kamar ka rasa dukiyanka da ka ajiye ne.
So bari mu je zuwa gaba. Bari in ƙaro brightness saboda na yi snapping ɗinsu. So ne ma ɗin dai ba na gano sosai. Ok, to ni na rubuta passphrase ina yanzu sai na taɓa continue. Ok, sai ka zo ka zaɓi wannan passphrase ɗin naka step by step. Na farko za ka sa mai name shine a farko, za ka taɓa name, sai educate, sai slot. Na ga educate ne sai slot. Sai kuma na huɗu shine basic, na biyar kuma bat. Ok, note. Ga basic sai mu zo mu sa note ɗin nan shine na biyar. Sai na shida it's just like Sony, Sony. Sai na bakwai invest. Sai na takwas mole. Sai form. Sai ina form na gan shi ne. Ok. Sai mai, sai transfer. Sai mai cylinder. Sai apport. So kun ga sun nuna mana cewa successfully sai complete therefore na sa daidai kenan. Sai na tafi congratulations. So na buɗe metamask wallet ɗina kenan. Ok. So done. So kana buɗe metamask wallet ɗinka nan shine mai main inda za a kawo ka. So ita metamask wallet wato tana kan ɓarin blockchain ɗin Ethereum. Tana kan ɓarin blockchain ɗin Ethereum. So don haka kana shigowa za ka tsince ta ne akan blockchain ɗin Ethereum kamar yadda take nuna maka haka. Wato akan blockchain ɗin Ethereum take. So ok, to sai abu na gaba. Abu na gaba shine yadda za ka je kai adin ɗin network. Misali kana da yanzu akan blockchain ɗin Ethereum take, kana son ka mai da ita blockchain ɗin Binance. Za ka zo ka shiga wannan layukan guda uku ga su nan. Wannan layukan guda uku. Ok, za ka shiga, za ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka haka. Sai ka zo ka taɓa setting ɗin nan. Sai ka taɓa setting ɗin nan. Sai ka shiga. Kana shiga cikin setting ɗin nan ga wani guri an rubuta mai. An rubuta network. Gashi an rubuta network. Sai ka taɓa network ɗinka. Kana shigowa network ɗinka sai ka ce mai add network. Sai ka taɓa add network ɗin nan. So idan ka zo nan wajen sai ka mai kowane blockchain yana ba da mai network wannan ɗin shi bayanan shi. In za ka ɗora network ɗin shi a wani guri misali kamar ita wannan metamask ɗin ko ma dai ina ne, kowane blockchain yana fitar da network ɗin su RPC, su chain ID ɗin shi da su symbol ɗin shi da block explorer ɗin network ɗin. Tunda blockchain ne dole yana da block explorer wanda ita metamask ɗin za ta dinga mai scanning ɗin explorer ɗin. Tana ɗebo bayanan da yake daga cikin explorer. To nan waje shine inda kowanne network ake ɗora shi na blockchain. So wannan kenan. Sai kuma me? Sai idan kana son kai creating ɗin wallet into wallet. Ma'ana wallet cikin wallet. Ita a cikin metamask kana iya creating ɗin wallet aƙalla guda 10. Wallet ɗin guda ɗaya ce in ka shigo amma a cikinta za ka iya samun account da yawa. So bari mu je sai mu ƙara komawa wannan ɗan zirin namu wannan. Yawwa. Gashi nan. Amin. Za ka shiga layi ukun nan sai ka zo ka taɓa mai wannan wajen da aka rubuta account. Gurin da aka rubuta account ɗin nan. Yawwa shi za ka taɓa. Sai ka shigo. Idan ka zo sai ka ce create new account. Sai ka shiga create new account. To gashi nan. Har me an yi maka creating ɗin account. So idan ka ƙara yi fa ƙara yi za ta yi. Sannan kuma za ka iya sweeping. Gashi nan na dawo account 1 ɗina. In na koma na shiga wajen account ɗin gashi nan account 2. Kun gani? Gashi nan daga nan sama ta sa mun account 2. To wannan shine yadda mai na farko ake buɗe ta. Na biyu yanda ake mai creating ɗin wata wallet ɗin into wallet. Na uku kuma yanda gurin da za ka je kai adin ɗin network na blockchain. Sai kuma abu na huɗu. Idan misali ka manta inda ka ajiye passphrase ɗinka. So kana son ka
ka yi revealing ɗinsu, ka bayyanar da su ta ciki don ka ƙara rubutawa. So shi ma za mu ga ina za mu shiga. Ok, bari mu koma cikin wannan layukan guda ukun nan na saman nan dai as usual. Ta ciki dama komai muke abun nan. Oh, na fito daga metamask ɗina. Oh my god. So zan sa wannan password ɗin nawa ne. Kwati at 123. Na ɗan fito ne. Ok, gashi na dawo cikin wannan ɗina. No tank. Na dawo cikin wallet ɗina. So wannan layukan guda uku ga su nan su mutum zai taɓa a duk kusan sete ta ciki ake yi. Nan shine browser, ma'ana wajen da za ka shiga kai browsing duk inda kake so ka shiga ta wannan browser kenan, da kuma wajen da za ka ɗora decentralized exchange. Za ka yi searching ɗin link ɗinta kai connecting da wallet ɗinka. So yanzu muna son mu ga ina ne za mu ga wannan. Za mu ga abin nan ɗin public wannan amin kai. Za mu ga passphrase ɗin. To bari mu shiga cikin setting. Ok, sai mu zo mai security and za mu zo security and privacy. Ok, sai mu shiga security and privacy. Ok, so gashi security and privacy. So gashi nan sai aka ce reveal secret recovery phrase. Sannan password ɗinka kake so ka canza, gashi nan change password. Sannan ga auto lock, yaushe kake so ta dinga kulle kanta, sai ka sa after. Gashi nan za ka zaɓi sakonnin da ya maka. Sai kuma me sign in with biometric. Idan wayanka yana da thumbprint za ka iya connecting da thumbprint ɗinka. Idan ka zo ba sai ka sa password ba, kana sa thumbprint ɗinka za ta buɗe. Ok, sign in with device pin. Idan pin kake so ka sa, gashi nan za ka sa. Sai aka ce me show private key for account 2. Kun gani wannan account 2 ɗin da muka buɗe, idan kana son ka ga private key ɗin shi, ma'ana passphrase ɗin shi, kana shiga zai nuna maka. So nan dai gashi an ce reveal secret recovery passphrase ɗin mu shiga. Ok, sai aka ce me ka sa wannan password ɗin naka. So bari mu gani password ɗin mu kwati at 123. Ok, bari mu gani me next. Ok, so gashi nan wannan su ne recovery ɗinka. In kana son ka kwafe su, ga sanan za ku tuna nan educate slot basic su muka saka. So gashi nan wannan shine, sai ka ƙara rubuta su saboda me, saboda tsaro kar ka manta. Wannan kenan. So bari mu je mu gani account 2 za a bayyana mana. Ok, sai mu sa still dai wannan password ɗin na asalin wanda muka creating tun a farko at 123. Sai mu ce next. So gashi nan wannan shine your private key. Na private key ne shi wannan, duk aiki ɗaya suke yi. Idan ka zo misali za ka buɗe wallet ɗin a farko, za ka ga wani guri da za ka sa, ko ka sa private key ɗinka ko ka sa passphrase ɗinka. To wannan shi ma an kai copy ɗin shi, za ka iya zuwa kai pasting ɗin shi. Kana pasting ɗin shi a wannan gurin, in kai submitting automatically za a buɗe ma wallet ɗinka, za ta dawo. So ta ciki za ka iya ƙara shiga sai ka ga me, ka ga su passphrase ɗin naka. So wannan a taƙaice shine yadda ake wannan abubuwa. Na farko buɗe ita kanta metamask ɗin. Na biyu kuma yanda za ka yi adding ɗin network, gurin da za ka yi adding ɗin network. Sai kuma yanda za ka yi creating ɗin multiple account. Sai kuma shi wannan yadda za ka yi revealing ɗin passphrase ɗinka, ta yadda za ka samar da tsaro ga ita wannan wallet taka. Wato ita wannan wallet decentralized exchange ce, decentralized wallet ce. Akwai centralized, akwai decentralized. So wannan decentralized ce, kuma ita ce most secure. Ta fi kowanne wallet security a duniya. In ka ajiye kuɗinka kai kaɗai ka ajiye su, ba wanda ya san inda ka ajiye. A taƙaice dai nan shine kaɗai inda za ka je ka ajiye kuɗi in dai dukiya ce a duniya, safely ba tare da kowa ya sani ba, kai kaɗai ka sani. Insha Allahu za mu zo mu yi live transaction
live transaction da ita wannan wallet mu gani yadda take aiki successfully insha Allahu. Sannan kuma da Allah muna roƙon idan wannan shine zuwanka wannan channel na farko, kai subscribing sannan ka danna alaman ƙararrawa. Sakamakon subscribing ɗinku shine zai taimaka mana wajen mu samu ƙwarin gwiwa mu tabbatar da cewa ana biye da mu, ana bibiyar mu. Hakan shi zai bamu ƙwarin gwiwa mu kuma mu ta ƙoƙarin mu dinga kawo abubuwa wanda za su amfane mu gabaki ɗaya. Mun gode, sai mun haɗu a next video.